Abin da za mu duba shi ne honest, gaskiya. Honest, gaskiya kenan. Honest, honest, gaskiya. Madman, mahaukaci. Madman, mahaukaci. Madman, madman, mahaukaci. Ladle, ludayi. Ladle, ludayi. Ladle, ludayi, wanda kuke shan kunu ko kuma wanda kuke suyan ƙosai. Kitchen, ɗakin girki. Kitchen, ɗakin girki. Kitchen, ɗakin girki. Kneel, durƙusawa. Kneel, durƙusawa shi ne za ka ji an ce kneel down, ka durƙusa ƙasa. Kneel, durƙusawa. Lazy, malalaci. Lazy, malalaci. Lazy, malalaci. Lay, shirya. Lay, shirya. Lay, shirya. Leper, kuturu. Leper, kuturu na jogana. Kun san kuturu na jogana shi ne wanda za ku ga hannun shi babu 'yan yatsu. Leper, leper shi ne kuturu. Za ku iya following ɗina, ku yi liking, ku share, in ɗaura sabon bidiyo ku gani. Ga lambobin waya nan za ku iya magana ta WhatsApp. Na gode.